gaba ɗaya gari sanyi ma yawa gashi ka tashi gaba ɗaya gari ba ko sisi yin ma duk ta yi shan kai wallahi fa yau da yanda za in ci abinci wallahi sai na yi gurin mai shayi zan tafi ko ba ko sisi in ba na ci ba Allah ya tsina ba ya raba mu da babu wadani ya ce bari ni faka fakan hada wa dan yin wannan kar ya zo yanzu nan da ya zo ce ni da su wallahi tallahi yana tare da samu baka da shi da jama'a assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Malam mai shayi maza ɗebo shayi. Okay, kofi nawa? Ɗebo kofi ɗaya ma ya isa. Okay. Okay, an zuba sai me za a sa? Okay, an zuba sai me za a sa? Okay, sa madara. Okay, wani kala? Sa da kowannan zaren gaba ɗaya da koshi. Okay, wannan duka? Duka za ka sa. Gaba ɗaya da koshi baka da matsala. Haɗa shi. Ɗauko. Ok, gaba ɗaya za a sa madaran? Sa gaba ɗaya. Ok, to biredi fa? Wancan ya sunan hi. Ok, Santiago kenan. Ok, Sanago ko? To shi nawa yake? Ok, 400 ne shi. 400? Kai, bashi. Wannan fa? Wani ya kamata? Yawa ya kamata 500. 500? Kai, komai naku ku yayi tsada wallahi. Ya za a yi rayuwar ce a haka. Wannan dan goma ne? Dan goma. Allah, biredin 250 kana maganar naira goma. Ku komai shagon nan naku komai kun kara mai kuɗi ne. Wannan fa? Ya za a yi to a haka muka sai wannan 150. To shikenan kawo shi zai yi. Ok. Wancan ɗebo indomi kwaya 3. Indomi guda 3 to ya za a yi da ita? A dafa ta laka kwai 4 laka sa. Ok to shi. Wait kaka fasa kwan. Ina zuwa fara da hayan. Ok to shayi? Ba matsala. Wait kaka ga indomin aje ta. Ok. Fara da shayi. Ok nawa ne kuɗin? Ok gaba ɗaya 650 kenan. 650? Mana to gashi. Kai. Kuma to to ai naga an hada ma kaya da yawa ne indomi ga ta madara duka amma dai duk da haka to ai kai gaba daya ma biredin 250 fa aka abun nan din ma 250 to ai ni gaba daya ma naira 50 ka duba shi fa mana haba da Allah gaba daya fa complete ne aka ce 650 fa ga indomi bari dai mu ga biredin wannan biredin ka ce nawa ka ce 250 bai yi ba ga kalli madara ma duka da har shayi complete wannan biredin na ya haka da Allah wai indomin nan ma garantin ce kuwa to ba garanti ba ce za mu kawo ta mu aje ta anan wai mai gida kake so in maka ne fi sabilillahi dan Allah ka gane ko ina zuwa a dekom daya in baka kudin ni gaba ɗaya al'amarin nan ya fara ni madaran nan ma mai da ita zan yi wallahi ina zuwa zan barin ba kudin haba dan Allah mutane gaba ɗaya a rayuwa me yasa ba kwaliri ta customer ne wai ka fasa kwan nan kakka fasa ina zuwa ina shikenan na mayar sai akai wallahi last card ina ma naira 50 ne naira 50 wallahi ka bari amma tunda ni dan garin nan ne ai to wani dan gari ne kai ni kowa ya san ni zan cika ma kudin ka wallahi ba matsala ba za ka cika mun kudi na wallahi wallahi ba wanda ya isa wallahi zan cika ma kudin ka ba matsala ni wallahi wannan ba zai yi ba ta yaya hakan zai yi kawai ka ce ka zo ka tambayi duk jama'a gunnan ba wanda bai san ni ba zan cuce ka ba malam to wani jama'a ni zan tambaya wallahi zan ba kudin ka to kamar yala ka ban kudi na ka zo ka karbi kayana ka ce duk garin nan ba wanda bai san wallahi tallahi ba wanda ya isa zo godan neman irin wannan kyale shi ƙarya ne wallahi wai ka san ma ko ni waye to waye kai ni ina ruwa na da kai waye kawai na hada kayana kawai a banza a wofi da Allah kamar ya barin je gidan kawo ma kudin wani gida ni ba ni naira 50 din da Allah ka sa barin je kawo ma wani kudi 250 kaya ga mun shi kamar ya 250 ba ga 50 na baka ba ka jira ni je gidan kawo ma cikin ka ta mai abun 250 zan kawo ma ai ni ba ka da matsala garin nan ba wanda bai san ni ba to da mana tunda ka riga ka bige ni ba zan ba kudin ka ba da matsala ka faɗa haka mana ka faɗa haka mana haka ne mana ka ga mun haka mana ka rike 50 din ya kake mun abun nan din me zan rike 50 ka ya shayi abu biredin 150 ni ba na son fada ni wallahi ba wanda ni yanzu ya zan yi da wannan shayin ka sa na hada shi wallahi kuma ka san yanda zaka da shi ba watsa mun shayi ba ka ce in watsa ma shayi ba za mu tuna maka da mutunci ba ba mana subscribe sannan ku danna kararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka